Alhamdulillah, barka da zuwa Abunate Global Company. Insha Allahu za mu koya muku yadda ake buɗe blog step by step daga tushe. Ko dai ku kasance tare da mu. To kasancewar yau shine ranar mu na farko a wannan lesson din. Ya kamata mu duba bangarori na blog, mu ga shi kansa blog me yake nufi. Bayani game da blog. Idan aka ce blog, ana nufin shafin da ake saka rubuce-rubuce ko karance-karance ko kuma wani tallace-tallace na wani abu daban kamar audio, video ko pdf. Na san da yawa za su yi dan mamaki da na ce audio da video a blog bai kasance well familiar a nan sashen namu na arewa ba, amma yes, exactly, video blogging da audio blogging abu ne da yake kawo kuɗi sosai a yanar gizo, wanda insha Allahu idan muka je go deep muka yi nisa a cikin wannan lesson din, to za mu fuskance su ba tare da an samu wani tangarda ba in Allah ya yarda. Wani ne blogger? If I said blogger, I mean, ka gani ina nufin mamallakin wannan shafi. Blog shine shafi, blogger kuma shine wanda ya mallaki wannan shafi. Shi wannan blogger zai iya kasancewa ya buɗe wannan shafin nasa ne saboda kasuwanci, yaɗa labarai ko kuma ajiye bayanai. Yes, akan iya ajiye bayanai a space na yanar gizo. Shi ne makasudin dalilin da yasa wasu suke buɗe blog. Menene amfanin shi buɗe blog ɗin kansa da kansa? To, magana ta gaskiya a nan gurin buɗe blog yana da amfaninnika da dama wanda babu wanda zai iya ware ma ya ce wannan shine iya amfanin buɗe blog. Amma mun yi iya ƙoƙarinmu mun zazzaƙulo muku iya amfaninnikan blog da baka sani. Zai iya yiwuwa wani a cikinku da yake ɗaukan wannan lesson ɗin ya samu wani sani wanda ya wuce saninmu akan blog, tunda ita internet daji ce. Daga inda ka tsaya daga nan wani ya fara, amma mun yi ƙoƙari mun ɗan samu muku iya namu sanin akan blog. Ana buɗe blog domin kasuwanci, amfani ɗaya kenan, wanda za ka iya tallata hajarka ta cikin sauƙi, sannan ka samu masu siya su biya ka kuɗi online, ka tura musu kayan duk online. Exactly, ana haka, wanda in Allah ya yarda idan muka ɗan nisa za mu nuna muku yadda za ka tsara sales page, ka sa takaddun biya da katin biya da account ɗinka da komai. Exactly, simple ne abu wanda in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu nuna muku yadda ake. Abubuwan da kuma ake iya sayarwa a cikin blog ya danganci irin su digital items, wasu 'yan softwares haka, pdf da sauran bidiyoyi haka. Duk a blog za ka iya cinikin su kuma ka samu kuɗi da riba sosai. Amfani na biyu na blog, ana buɗe shi ne domin rubuce-rubuce. Wannan shine wanda yake well familiar, mutane suka fi sani worldwide ma gabaki ɗaya. Za ka iya buɗe blog domin ka yi rubuce-rubuce irin na su littattafai, yaɗa labarai, haka sauran gidan jaridu ma kamar wanda muka sani a nan BBC Hausa, Freedom Radio da su waye. Duk za ka ga wannan website ɗin nan su duk blog ne. Kuma za ka ga sun yi monetizing ɗin shi da difference harkokin samun kuɗi wanda ku ba ku sani ba, wai ko ce wasu sun sani wasu ba su sani ba. Shiga blog ɗin nan nasu da kuke yi ba a banza yake ba. Kuɗin da suke yin generating daily in aka gaya ma sai kanka yi tsawa. Amfanin blog na uku, domin ɗora audio ɗinka. Za ka iya amfani da blog, misali a ce ni mawaƙi ne kuma ina so in samu mutane daga abroad su ringa sauraron waƙata. So zan iya yin creating na music blog in sa waƙar, ka gani, saboda mutane daga gurare daban-daban, sun da internet babban guri ne da ba za ka san adadin mutanen da ma suke amfani da daily ba. Wasu ce 1 billion nan, haka dai babu takamaiman ƙididdiga. To za ka iya amfani da nan domin ka yaɗa waƙarka da sauran abu, ko littafi ne wani abin da kai da duk dai haka. Ɗora videos kamar yadda ake ɗora audio, haka ana ɗora video. Ba mu ta mutum ba audio, akwai wani website nigeria.com.ng, ina jin kun san shi.
za ku ga suna ɗora waƙoƙi sosai. To wannan aka gaya muku kasuwancin da suke yi, za ku sha mamaki, saboda kuɗi ne sosai suke zuba shi. Su yi harka, su yi domin sun sai hosting mai tsada, sun yi komai, amma fa abin da suke generated ya ninninka abin da suke kashewa faye. To haka ma bidiyo, za ka iya ɗora bidiyon wani kai promoting ɗin wani ƙaramin mawaƙi ya biya ka kuɗi, wanda duk za mu zo kan nan gurin in Allah yadda. Sannan kuma za ka iya linkin ɗin blog ɗin naka da YouTube channel. It's simple. Also yana da ɗan wahala a blogger ta Google, amma idan WordPress ne, it's so simple, musamman ma in kana amfani da premium themes irin su DB a cikin elegant themes. Za ka yi wannan abun ba tare da wani tashin hankali ko wata wahala ta daban ba. To kun ga ɗora audio da bidiyo ba ƙaramin business bane ba, saboda at least za ka samu kuɗaɗe. Ba na jin za ka iya promoting ɗin waƙan mutum ɗaya akan ƙasar naira 10,000. Ban di taɓa ji wanda ya promoting ɗin ba. Akwai wani aboki na Ade ne kenan nake nufi, yana run da music blogger yanzu haka ma. Ina tunanin top 3 menene, I can't remember the name of his blog, amma da yake gaya min gaskiya shi zai katsi AdSense ɗin Google a cikin blog ɗin shi, saboda me, yana damun visitors ɗin shi. Ka duba fa ku gani abinda mutane suke ta hankoro su samu Google AdSense, amma shi he don't care, saboda me, yana samun kuɗi daga masu bashi waƙarsa yana promoting. Kun ga wannan babban business ne. Sannan na 5, tallata hajar wasu. Wannan karatu ne mai matuƙar amfani zan ce, kuma mai zaman kankin kansa da kansa idan kana so ka koyi blog. Saboda tallata hajar wasu ita ce abu na farko da yake kawo kuɗi a blog, wanda da yawan mu gaskiya musamman mutanen mu na arewa ba mu waye da wannan harka ba, wanda ake kiranta da affiliate marketing. Kun gani, za ka ce ka karɓi kayan mutane, ba kayan za ka karɓa ba, kawai za ka je ka yi register, ka yi sign off, a baka link ɗinka, unique link ɗinka, wanda idan aka siyar za su yi tracking su gano an siyo wannan kayan ne ta dalilin wane. To idan abin da ana sai da shi 50,000, wani da ya mana tallan nan za mu cire naira 3,000 mu bashi. Wannan shi ne ƙa'ida affiliate marketing. Duk an yi successful payment, an sai abu ta cikin link ɗinka, kuɗin ga zai shiga cikin asusun affiliate ɗinka. Za ka yi withdrawing ɗinsu direct zuwa account ɗinka, ko Pioneer ko PayPal, duk wani payment method da suka yadda da shi su can wannan affiliate website ɗin. Wanda in Allah ya yarda zan ɗan tattaɓa muku sauran affiliate website wanda za su taimaka muku a matsayin ku na 'yan koyo, ko kuma a matsayin wanda farawarsa kenan, ku samu su approving ɗinku, duk ku samu su ba ku kaya ku yi promoting a blog ɗinku, har Allah ya sa ku samu a fara siya, ku samu wani abu kuma. Amma fa gaskiya sincerely speaking, zan muku wannan maganar, harka ta blog harka ce da ake samu, amma ba tana buƙatar juriya, dagiya da haƙuri sosai. Akwai wanda a blog na rantsi da Allah daily abin da yake samu, na rantsi da Allah ya fi dala 1000. Amma fa in ya gaya ma irin wahalar da ya sha kafin ya zo wannan gurin, za ka riƙe baki, gaskiya za ka riƙe baki. To sai an lallaba, komai na rayuwa a hankali ake wansa. Blog kasuwanci tamkar kamfani ne. Shi kuma kamfani ba a buɗe kamfani a yau a ce za a fara cin riba a kamfani a yau, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai an jira, an san wannan kamfanin naka, ka nemi mutane, ka yi aiki, sannan za ka samu riba. To abin da blog yake so, hadoki, kuma kar ka yi giving off. In Allah yadda yau a nan za mu tsaya, sun diyo ba lesson magai ba, kawai ɗan introduction ne makai domin ku gane menene blog. In Allah yadda a lesson ɗinmu na gaba za mu fara bayani akan yama za ka yi ka buɗe blog ɗinka, da me kake buƙata ka buɗe blog ɗinka. Ku je ku ci da kasancewa tare da mu, insha Allahu za ku koyi duk abin da ya kamata ku koya a ɓangaren blog. Kar ku manta da Allah ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi sharing domin wasu su ma su gani su amfana. Mun gode.